danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kare. Mun gode da kulawar. Lokaci yayi ya kamata a cikin cire duk wani damuwa daga cikin zuciyarki. Ki manta da duk wani abu da ya faru da ki idan har kina so ki muri kuruciyarki. Ta ya zan yi manta wannan mummunar kaddarar da ya faru da ni yayin Samir? Idan na tuna abin da Safra sai mini da kuma rashin fahimtar da mahaifina bai yi ba, zuciyata kullum kona take. Masu iya magana suna cewa tun abin da ya wuce a baya kawo nasara a rayuwa. Ka manta da abin da ya faru da kai na farin ciki ko baƙin ciki, kai tunanin gobanka. Jiya ta wuce, baka san gobe da me za ta zo maka ba. Ya kamata ki fahimci haka. Ke magana nake miki, ki amsa min tambaya ta, waye shi? Kaga ba ni son bin diddiki jawarci bin dan aboki. Wallahi sai kin gaya min waye shi. Idan ba haka ba kuma na miki rashin mutunci, kuma shi ma na je na same shi na sassara shi. Saurayi ne, auren shi zai. Idan har ka isa kai wani ne, ka je ka sassara shi. Auren shi fa kika ce? Eh. Na gode shawarwarin da ka bani yayin Samir. Na maka alƙawari daga yau zan cire duk wata damuwa da ke cikin raina. Zan fara sabuwar rayuwa tare da ɗana. Ɗanki ko ɗana? To shi kenan ɗanmu. Ko jefa yanzu na ji batu amma da kyawance ɗanki kenan kina so ki ware ni akan shi ko? Gaskiya ne. Okay. To na gode to bari zan kira. Zan kira. Ya naga kin dawo kuma kamar ranki a ɓace. Wallahi ka bari kawai dama na sani ban je ba. Me ya gaya miki har ranki ya ɓace haka? Shi yana da matsala da ya ji bai da kuɗi sai ya dinga matsa mu. Gaskiya haka ne. Saboda ganin alamunsa zai yi rashin ji. Kawai dai na Hausawa an ce hannunka bai taɓa ruɓewa ka yanke kayar. Haka dai Hausawan suka ce amma fa idan ya dame ka wallahi sai ka nemi mafi. Zancen ka kusa fa. To yanzu ya za a yi can din za mu wuce koya? A'a, mu je ka kai ni gidan Safiya akwai magana da nake so mu da ita. Allah ko? Wa da mu je. Abu, ya ne abin gane na ganka ne ka koma gefe kawai sai dai ka ja sigar ka busar ka wani ɓata lafiya ko yau din? Ka bari kawai. Sai mace ta ɓata min rai. Sai ma? Ƙwarai kuwa. Akan sai ma ne kai dama yau ka koma gefe ka kake ta wani abun nan ɗinka? Abu kana bani mamaki. Kullum sai kun yi faɗa da Saima kuma sai kun shirya. Ya kamata a ce abin da ya zama muku jiki. Wannan karin ba rigima muka yi da ita ba. Ani wallahi haushi ma yake bani wallahi. Ya raya ce kan mace ma ka tsaya kana ɓata ranka. Macen banza. Wai aure za ta yi. Aure? Ƙwarai kuwa. Kai, shi kenan tashi ta ƙare daga wannan. Daga yin aure sai tashi ta ƙare? Kawai baka sani ba, idan ka gan shi da sabon wando a jikin shi, ita ta sai mai, in ka ga sabon takalmi ita ce, in ka ga waya ita ce, to saboda haka yanzu kaga tana aure tashi ta ƙare, asiriya to ne. To kai din yanzu ya za ka yi ka hana ta yi auren? Mama. Na'am. Jiya kina bani labari sai bacci kwashi ne. Yanzu sai ki ƙara sa mana labari. Ashe biki manta da wannan labarin ba. Ban manta ba ai saboda labarin ya fara ɗauko daɗi. To a ina muka kwana? A inda Bala Kwalisa ya amarya.
Ashe dai kwalisa tashi ta banza ce. Kin ganki? Ba iya son labari. To a daren farko Bala ya tashi ya yi halin nasa duk jikin shi a jiki. Kunya ya kama shi ya rasa mafita baya son matarsa ta yi masa dariya. Sai ya ce amarya idan ke ce kika yi mafarki kin ci karo da kura da zaki sun biyo ki yaya zaki? Sai ta ce ni zawo zan yi. Sai ya ce ashe ni jarumi ne ni fitsari kawai na yi. Ina yi dariya a hankali kake kwari. Mama, zama da ke yana sa ni nishaɗi. Shi yasa nake alfahari zama na tare da ku. Haka ne. Ni ma ina jin daɗi na kasancewa tare da ke saboda kina da hankali da natsuwa. Samun irin ki a yanzu sai ɗaya. Allah da ya miki albarka. A baya na ɗauka mun yi hannun riga ni da farin ciki. Ashe abin ba haka bane. Kun kubatar da ni daga halaka. Kun ɗora ni akan hanyar da zan yi rayuwa mai kyau. Har na nemi gafarar Ubangiji na bisa laifin da na aikata masa. Sanin ƙarami ya fara kuka. A jiya ba shi nono to. Ba man kar ki shanye min shayi na dan na san ki wallahi da shan shayi da ruwa. Ki gani ko ta burbur ba. Ba za a je a ba shi nono ya sha. Kin gaskiya ne. Ya kamata ki tsaya kiwo ganji karatun ta nutsu. Tunda har auren nan ya zo, ya kamata ki nutsu ki. Kina gani fa, shekara nawa muka yi muna neman mazajen auren nan ba mu samu ba. Ki yanzu Allah ya baki sai ki wasa da daman ki? Safiya, lamarin nan na ban tsoro. Ba kama lamarin Abu. Kin san Abu ya tugun shi na da wuya sha'ani. Bari ya mun mummunan furuci. Kin ga duk laifin ki da kika bari har ya gano lagunki. Amma waye Habu har da zai miki barazana da zai hana ki aure. To shi abun auren ki zai yi? Wani aure fa ya fi son a ta zaman bariki. Kin ga ku ai rayuwa ba za ta yi ba haka ba. Kin ga ku ai dole a nemi mafita ko? Yanzu me mafita Safiya? Ki bani shawara. Shawara kawai ki ɗauki matakin gaggawa a kansa sannan kuma ki daina tsoron shi. Sannu baba, tunani da damuwa shi ya haifar maka da wannan ciwon zuciyar. Ciwon zuciya kuma? Ƙwarai baba, amma baba tunanin me kake a rayuwa haka? To, yaro wannan ciwon na yana da alaƙa da matata. Ita ta haifar min da wannan matsala. Ni shawara na baki. Koko, idan kin ga karatun zaki, to alhamdulillah. Idan kuma ɗanshin kike so ki koya, shi ma ai a kowanne zan iya haɗa ke shi. Sai ki koya koko? To, ni ba ni da zaɓi. Duk abin da ka ga ya dace hakan za a yi. To, ni dai in dai ana zaɓin ne, ke ma kin san ai ba zai wuce in ce ki yi karatun ba. Domin karatun ai yana da muhimmanci musamman ma ga rayuwar ƴa mace koko. Haka ne karatun zai fito, amma kuma ya za mu yi da renon mai sunanka? Biya kin ta a gurin. Renon mai suna na ga mama? Ai sai ta ina mana shi koko. Da kan madara kuma kin san wannan aikin gani. Ko kina ganin ni ba zan iya siya ma madaran ba ne? A ni ta biya kin ta a gurin. Ko da ne kun ne hal. Ita ma ta ba da gudunmawa 100% saboda Nihal ba ƴarta ba ce. Saka duk wani abin alheri da Nihal ta zo da shi, to tana ƙoƙarin hana shi. Sanadiyar haka ni ma take tirsasa take cusar ra'ayi. Ni ma yanzu ko abin alherin ta sai in ji bai yi ba. To ka ji dalili. Wace ce Nihal baba? Nihal ƴata ce. Tana ina yanzu ko ta mutu ne? Tana raye, amma dai a yanzu na daɗe da kashe ta a cikin zuciyata. Allah malama ki ba hankali mana. Sai kin je kin share na rasa matan zan aura. Idan ka rasa matar za ka aura ba sai ka je ƙauye ka auro kaka. Ƙauye? Ƙauye. Allah ya kiyaye. Abai kin jin nawa bai kai haka ba. Ƙauye, kaka. Ita kaka me za ta ci da kai? Ta kai tana son ka. Kaka ba ta ci tana son ka. Aba mama, ko in je ƙauye in auro ta kan. To, in ta ce ka je ƙauye cewa ta yi ka je ka auri kakan ta ce tana son ka ne kakan? Ka ji mu fa. Kasuwa na je na ga
ta ɗan nama na siyo na soya miki ki je ki zauna ki ci. Na gode ya To Mu ci ko ta ci? ta zauna dai ta ci. Kun Allah ni fa mama ban fa gane ba fa. Daga zuwan bayan Allah nan fa gaba ɗaya kaman baki kika haife da ba duk komai soyayya ya koma kanta. Ba matsala in kana so kai ma je ka yi aure sai ta soyo ta kawo maka. Aure? Aure. Ku kaga abin da mama ta ce. Ka je ka yi aure. Kin ga malama babu wani aure zan yi wurin gaya miki gaskiya ba yi rama bane a baki giwa ma na ƙi ne auren. Kin ga da ke bar na wallahi in watsa miki wannan mutum kawai. Tabbas baba zaman Nihal a tare da kai yana da matuƙar amfani domin kuwa sai da ita za ka samu sauki. Haka ne likita, irin halin da nake ciki na san ita ma tana nan tana tunani irin wannan yanayin da nake ciki da kuma yanayin da ta shiga ita ma. To amma na riga na yi wa kaina alƙawari in har kasancewar Nihal a kusa da ni shine zai sa in warke to ba na buƙatar warkewa in ta zama a haka. Wai kai me abin tada hankali akan wannan magana auren? A gani na kamar magana auren nan karuwar ka ce. Ta ya za a iya zama karuwa ta? Kudin sa zan aura saboda a wajen shi zan rinka samun kuɗin da zan rinka baka kana more rayuwa. Da gaske? Kwarai ma kuwa kuɗin sa kawai na aura amma zuciyata tana gare ka. Kina nufin idan kun yi aure za mu ci gaba da alaka da ke? Kai ma ka san ba zan iya rabuwa da kai ba. Domin zuciyata na gare ka ni da kai mutuka raba. Wow! Gaskiya har na ji daɗi. Allah ma ya bambalo tina. To shi kenan. Ba matsala. A inda kuɗi za su dinga shigowa. Komai da sauƙi ne. Kawai za mu mai da shi gabi ne kawai mu ci gaba da Hajjaji mutan Allah da Annabi. Hajjaji mutan Makka. Leman nan nawa za a yanka miki? Lemo za ka yanka mana 500. Amma gaskiya ka yanka masu kai so da na jiya ba zaki. Gaskiya ne wannan ma matsala aka samu amma da Allah ke yi hakuri wannan sabon kawowa ne yana da ruwa da zaki da kuma abin da ya kamata insha Allah. To maza ka yanko sauri nake. Ba damuwa. Ki fa sake ni fa. Na ki in sake ka. Zan miki rashin mutunci fa. Ka dade ba kai ba. Ki fa sake ni fa. Na ce ba zan sake ka ba. Zan gwada ma ni tantiriya ce. Wallahi zan miki rashin mutunci. Ka daɗe ba kai ba na ci. Ke wace irin mace ce kina faɗa da namiji a titi kamar karya? Ke ce karya. Lafiya na ganki kin fito jiki a sanyaya haka? Wallahi mama wani mummunan mafarki ne akan mahaifina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liha, mummunan mafarki kuma? Mama, kuma fasirin da ni mafarkin mahaifina yana cikin wani hali. Nihar, wani lokaci mafarki ba gaskiya ba ne. Ba komai in Allah da ba abin da zai same shi. Kin ji? Haka ne mama, amma yau dole zan je gida na ga mahaifina. Shi kenan. Allah ya kai mu. Idan ta yi ƙoƙarin kawo mana matsala, dole mu yi mata aiki. Kuma kai ne za ka yi shi. Zan iya aikata komai akan farin cikinki. Sai dai ina tsoron kada bayan kin aure shi ki juya min baya. Kai ma ka san ba zan taɓa juya ma baya ba. Shikenan zan fara tunani akan abin da ya dace idan har ta nemi kawo mana matsala.
Baba ga jikinka ya dawo baka je asibiti ba? Wannan cutar ba ta zuwa asibiti ba ce, shi yasa ma ban je ba. A'a baba, babu wata cuta da ba ta da magani, sai dai in cutan ajali ne. To wannan cutar da ta ajali ce, gara ku bani kawai mutu, shi yasa ma ban je asibitin ba. Baba ka daina kira kanka mutuwa. Insha Allah za ka samu sauki. Yarinya, ai mutuwa ta zama dole. Duk ɗan adam ya zo duniya dole ya mutu. Dan Allah ne dai abin da nake so da ki. A da na yi miki mummunar fahimta. Ban fahimce ki ba, ban kuma yi miki uzuri ba. To amma yanzu tunda na gano da abin yake, to ki zai ki kula da kanki, ni dai mutuwa zan. Baba dan Allah ka tashi mu je asibiti. Ni ba zan je asibitin nan ba, ka kyale ni kawai. Kai kuma bawan Allah, da ne ma mummunar zato da mummunar fahimta. Ban san kai mutumin kirki ba ne. To sai yanzu na gode wa Allah da ya haɗa ni da mutumin da zai iya riƙe amanan ne har ko da bayan raina. Baba, ni hal ƙanwata ce, tamkar jini na nake ɗaukanta, don haka ba ka da matsala da ni. Na gode maka kare, da za a riƙa samun mutane irin ku, da ba a samu matsala a rayuwa ba. Baba ina Anta Amina, tun da na so ban ka ta fito ba. Anta Amina ta tafi gantalanta, tun da ciwon nan ya kama ni, ba ta taɓa zama ko da minti ɗaya ba, ta kula da ni ko ta bani wani abu da ya shafi magani ko abinci ba. Wani sali ma wani lokacin taka ni take ta tsallake ni ta wuce, shi yasa ma ban damu da ita ba. Baba kai kaɗai take barin ka kenan babu mai kula da kai? Haka ta zaɓo wa kanta. Amma gaskiya ba ta kyauta. Yanzu ne hal abin da ya fi kamata shi ne, ke ki dawo ki zuwa da shi, ki rinka kula da shi. Domin ba zai yiwu a bar shi a ce yana zama shi kaɗai a cikin wani yanayin ba tare da wannan kula da shi ba. Bawan Allah, ba na so in ƙara ganin ya hala a kusa da ni ko a gidana. Gwara ta tafiya ta can inda za ta yi rayuwarta, ni kuma in mutu in huta a kaina. Saboda wannan ciwon ba mai magani ba. Baiwar Allah ce ni hali mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce ni hali komai za ta yi da gaske.